Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nigerian ina yi muna fatan alheri. Yau ya ga 15 ga watan biyar yana kwana 15 2024. Sojojin Amerika yau sun gana da General Tumba, ministan cikin gida ne namu na ƙasar Niger, inda aka tattauna dangane da ranar da Amerika za ta ɗauke kayanta daga ƙasar mu ta Niger. An cimma manufa guda lokacin da Amerika za ta fara kwashe kayanta daga ƙasar Niger zuwa ɗan lokaci kaɗan, wanda insha Allah kwanan ga za su fara kwashe kayansu. Mun ji wasu kafafen labaru na waɗansu mutane na cewa Amerika ta ce ba za ta kwashe kayanta ba. To Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa duk wani abu wanda ke son ya kama Niger cikas, kada Allah ya bashi nasara. ‘Yan uwana Nigerian, mu so ƙasar mu ta Niger ko da yaushe. Sannan ku za a abona wannan kwantunawa, za ku samu labaru masu daɗi. Muna nan na dan haɗa kawunan mu, ba dan wani ba ko dan wata. ‘Yan uwana Nigerian, yau wata 9 da yin kudeta. Mutanen mu na Niger matasa wanda muke ƙasashen waje, mun ɓata lokacinmu akan mutum biyu. Wani na sai Cani, wani na sai Bazum. Wani na sai Cani, wani na sai Bazum, wani na sai Muhammadu Isu. To mu aje wannan dai kote, mu rungumi ƙasanmu. Yawanci ana yi muna wayo ne dangane da siyasa dan a tozarta mu talakawa. Kowa ya san talaka shine yake wahala, amma sai mu ɓata lokacinmu akan 'yan siyasa, mu ta ba su kariya, mu ta cewa an ci amanar wani ko an ci amanar wani. Mun manta da amanar mu da ake ci mu talakawa. Yau talakan Niger yana son ruwan sha babu. Yau talakan Niger yana son ekwal ta kwarai babu. Yau talakan Niger yana son shari'a babu. Yau talakan Niger yana son ya zauna ƙasar shi, amma babu hali, saboda ba a gina mana kamfanuka cikin ƙasar mu ba a gina mana wasu abubuwan da zamu yi. Mu ba mu ce a ba mu kuɗi ba mu ce a ci da mu ba, a'a a aza bisa condition ta kwarai wadda zamu gina kanmu da kanmu. Idan aka aza mana condition na kwarai, aka buɗe kamfanuka cikin ƙasa, aka yi aiki, mutum shi zai yi gina kai ne, shi zai ci da kai ne, zai ci da iyali ne. To wannan shine ya kamata ‘yan uwana mu sani. Ina yi muna fata alheri. Ku za a abone, wanda duk ya ga wannan bidiyo ku za a abone, za ku samu bidiyon ne na masu albarka. Muna nan dan ƙasar mu, dan haɗin kai. ‘Yan uwana mu haɗa kawunan mu. Wannan shine ajanda ta daga naku dan uwanku Abdul Shakwat. Ina yi muna fata alheri. Da Allah ina kira ‘yan uwana Nijeriya mu bar zage-zage. Wanda ya zage ka da Allah da karama. Duk wanda ya zage mutum da Allah ku ba ramawa. ‘Yan Nijar duka uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ƙasan mu ce. Mu yi makan mu fama, ba mu tai muna ba wasu kariya ba, ko shugaban ƙasa ko wani wanda an kai ma kudeta muna ta bata lokacin mu akan su. A'a, mu sa abin da ya kamata mu talaka a san da mu. Allah ya sa mu gane ‘yan uwana. Amin ya hayyu ya qayyum.